أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد والمحمد وآل محمد. اللهم صل على محمد. صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك، kuma wayannan da suke yin imani da abin da aka saukar ya zuwa gare ka da abin da aka saukar gabaninka. Muka ce yana daga cikin ayoyi guda 5 na farko na suratul baqara wayanda suke siffata masu tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, wato almuttaqin, wayanda kuma su ne alkur'ani yake zama ma shiriya. Domin haka ne muke yin bincike akan shi alkur'ani din da wahayi da annabci. Kuma yanzu mun kawo ne inda muke kokarin tabbatar masu annabawa din alaihimus salam da isma jami'an mutlaqan akan asasin cewa su dukansu suna akan as-siratul mustaqim. Wannan kuma ya kai mu ya zuwa ga ɗauko wannan ayan ta Ali Imran domin bahasi a kanta, domin tabbatar musu da kasantuwa akan as-siratul mustaqim din, wato kenan inna Allah astafa Adam wa Nuhan wa ala Ibrahim wa ala Imran ala alamin. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala ya zabi Adam da Nuh da ala Ibrahim da ala Imran akan talikai. Shi kuma da kanshi wannan sai ya sanya muke so mu fahimci cewa duk inda Allah subhanahu wata'ala ya ce Adam a cikin alkur'ani abu ɗaya yake nufi koko ya danganta da aya din. Wato kenan Adam a ayan Ali Imran din da muka karanta daga farko shine Adam a ayan Baqara, ya Adamu anbi'hum bi asma'ihim, ko kuma wa 'allama Adama al-asma'a kullaha. Wannan yana da muhimmancin gasken gaske a wurin fahimtar mu'jiza ta alkur'ani da kuma fahimtoci daban-daban da kuma makirawoyi daban-daban da kuma ishara ya zuwa ga cewa shi ilimi baya da iyaka. Sannan kuma alkur'ani la tanqadi ajaibuhu, ababen mamakin alkur'ani ba su karewa a sasan, kullum alkur'ani yana gaba ne. Ilimi a cikin duniyan nan sai dai ka ɗauki daidai gwargwadonka, kasanka, rabonka, ka bar sauran, kuma dole sai ya gajiyar da kai. Babu wani abu wanda yake muƙaddas, ka bayan da muka ce babu abun da yake mutlaq. An lura? Ko hakika a kan kanta abu na iya tabbata maka da ilimi akan asasin yaƙini cewa wannan shine hakika, sannan sai akasin shi ya tabbata ma wani shi ma akan yaƙini da ilimi akan cewa shine hakika. Wannan hakika ta alif hujja ce gare shi, da ita Allah zai kama shi, da ita Allah zai mashi hisabi. Sannan wannan hakika a wurin ba hujja ce shi ba gare shi, da ita Allah zai rike shi, da ita Allah zai mashi hisabi. Allah ba zai rike alif da hujjar ba zai mashi hisabi ba, sannan Allah ba zai ba hisabi da hujjar alif ba. Shi yasa ita kanta hakika din suka kasa ta kashi biyu, suka ce alhaqiqatul haqiqiyya da alhaqiqatul nisbiyya. Aka ce ajib, in ka ce abu sunan shi hakika ba ka gama kenan ba, to mace ce kuma hakika ta hakika. Kun gane abin da nake nufi? Me ce hakika ta hakika? Hakika ta hakika, alhaqiqatul haqiqiyya, ita ce Allah azza wa jal, ita ce nafsul amr, ita ce lauhul mahfuz, ita ce alwaqi'. Wannan ɗaya ce ba ta kasuwa. Kun ji ni sosai? Guda nawa ce wannan? Ɗaya.
kuma ba a dora maka cewa bid darura dole kullum sai ka cin mata ba, saboda baka iyawa kullum. In ka cin mata lada biyu, in ka kuskure ka kai ya zuwa ga hakika ka kai lada daya. Amma alhaqiqatun nisbiyya ita ce abin da ya bayyana maka a matsayin hakika kai, wannan zai yiwu ya dace da alhaqiqatul haqiqiyya nurun ala nur, in ya dace zai yiwu ya kuskure dawa alhaqiqatul haqiqiyya, har yanzu ka zama mahzuri. kun lura mishkilan mutane asirin anan yake yau Allah ya kawo mu. Mishkilan mutane ita ce da'awa haƙiƙar su a matsayin mai alhaƙiƙatul haƙiƙiyya. In ya ce maka musulunci shi ne wannan, yana nufin shi ne wa? Shi ne shi. In ya ce maka gaskiyar da ba wata gaskiya sai ita ce wannan, yana nufin wa? An lura? Kowane abu ihtimal ne. Abu ɗaya ne hakika shi ne wa? Allah azza wa jalla. Abu ɗaya ne sabit shi ne wa? Allah subhanahu wa ta'ala. An lura? Babban musibar mu a yau da kuma tuntunima da kuma a koyaushe ita ce yadda mutum yake taskace gaskiya ya zuwa gare shi kadai, ya zama shi ne Allah, ya zama saba mashi shi ne saba ma Allah, bin shi ne bin wa? Bin Allah azza wa jalla. Alkur'ani ba haka yake ba. Alkur'ani hammalun zuwujuh, yana da fuskoki daban-daban, yana da zahar, yana da batn. Zahar din shi na da zahar, batn din shi ma yana da batn. Kuma wato yana da bayyane, yana da boye. Bayanan shi na da bayyane, boyen shi na da boye. Me muke nufi? Duka waɗannan mafahim din nisbiya ne. Abu zai iya zama ya bayyana kiri-kiri wata aya ga wani, a lokacin da ta bayyana ma wannan kiri-kiri ta fa kuma ma wancan. Sannan a lokacin da ta bayyana ma wannan din akwai wani abu kuma daban a ƙasanta din wanda shi bai sani ba, har yanzu ta ɓoyi mashi. Ƙa'ruhu amiq, da ɗan alƙur'ani yana da zurfin gaske ko ba lura ba. Shi yasa waɗanda masana sosan gaske wanda suka san Allah azza wa jal kuma suka san rashin iyakar ilimi sukan ce wannan shine abin da muka kai zuwa gare shi, kuma su bar majal da fage ga sauran fahimtoci daban-daban ko ba lura ba. Wannan shine an lura da mu sosai, saboda haka dinga barin majal ba mutane. Ba kai bane Allah, ba kai ba ne alhaƙiƙatul haƙiƙiyya. Kamar a fiƙihu ne wanda muke cewa akwai alhukumul waƙi'i, akwai alhukumul zahiri, ko muna cewa akwai alhukumul awwali, akwai alhukumul sanawi. A kowane ilimi haka ne. Kuma a fiƙihu alhukumul zahiri hujja ne, kuma ana ba da lada a kan shi kamar yadda ake ba da lada, kuma kamar yadda alhukumul waƙi yake zama hujja. Haka alhukumul sanawi hujja ne kamar yadda alhukumul awwali yake hujja. To haka alhaqiqatul haqiqiyya ko kuma ce alhaqiqatul nisbiyya haka take hujja kamar alhaqiqatul haqiqiyya, ko ba lura ba. Kowa yanda abin ya bayyana mashi, kowa inda istinbatin shi ya kai shi ya zuwa gare shi, in yayi amfani da adabat waɗanda suke ingantattu, ko ba lura ba. Ban so in wuce wannan mikdarin saboda akwai mikdarin da ya fi shi, kada in baro ta yanzu, ko ba lura ba. Ban so in wuce wannan mikdarin in shigar da kowa aljanna, ko ba lura ba. Ba zan kai nan ba tukuna a yau. Mun tafi zuwa ga cewa al'alamar taba yana cewa
wa'annan sunayen da Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna ma ya sanar da Adam wannan khalifa din su ne suka cancantar da shi ya zama halifa, sannan kuma karantar da shi, ilmantar da shi wa'annan sunayen taban sai mukassir shi ne ba zai shiga aljanna ba, ko ba lura ba, kada a tafi ana shakka na tunani, sai wanda yake mukassir ɗin kuma wanda yake hujja ta tsaya mashi ya gane sosai amma ya bijire. Wa jahadu biha wastaqanata anfusuhum, sai wa'anda suka kai wannan mustawa din suka yi jayayya da ita alhalin zukatansu sun yaƙinance su kankance da su ita, tabbas ya san cewa binciken shi aka yi cewa kaza ne amma sai ya bijire. To sai fa irin wannan su kuma kaɗan ne a cikin halittun Allah, a cikin mutane, ko ba lura ba. Saboda haka ba kofa buɗaɗɗa sosai, musamman a watan Ramadan rahamoyin Allah ba su da iyaka. Haka ne ko? Haka ma a wajen Ramadan din. Wannan karantar da Adam a.s. wa'inan sunayen, ko kuma ce Adam al-Khalifa shi ne ya cancantar da shi ya zama halifa, sannan kuma nau'in sanar da shi din daban ne da irin yadda muke sanin ababe mu a nan, wa illa domin ba haka ba, inda a ce iri ɗaya ne nau'in sanarwar, nau'in ilimin, kanatil mala'ikatu bi in ba'i adama iyaha biha alimin. In ba haka ba, da gaske an san mala'iku ba su san su ba daga farko, amma inda a ce nau'i ɗaya ne ko mustawa da ya ce lokacin da Adam ɗin ya sanar da mala'ikun, da su ma sun zama masana kenan kamar Adam, kawai da ya riga su sani ne ko? Amma ba haka ba ne, nau'in sanin Adam shi at-ta'lim ne, nau'in sanin mala'iku shi mene ne al'imba ne. Za mu bambance me yake bayanan suke nufi, domin inda ba don haka ba ne to da zai zama kenan lokacin da Adam ɗin ya amba'ad da su, ya kare sanar da su, zai zama su ma sun zama masana kenan, alalin ba su wada zama masana ba har yanzu, saboda su sanar da su aka yi ba su wuƙu'i a kan waƙi'in wa'annan sunayen ba, kuma shi wuƙu'i a kan waƙi'in wannan sunayen ba da in ba ne, ba da faɗi ba ne da baki, kewaye zuwa ga batin ɗin wa'annan sunayen, wato batin ɗin ghaib, shi wannan ba da in ba ne, ba zai taɓa yi wa ya zama da in ba. Hanyar sanin Adam ga wa'annan sunayen ba ita ba ce hanyar sanin mala'iku da wa'annan sunayen, da haka ne aka samu fifiko tsakaninsu. Kun lura? Saru alimin, inda a ce haka ne da sun zama alimin, wasa'iri na mithla Adam musawi na ma'ahu, da sun zama kama Adam, sun zama daidai da shi. Walam yakun fi zalika ikramun bi Adam, kuma wannan da bai zama wani fifiko ga Adam din ba. وأي حجة تتم في أن يعلم الله تعالى رجلا علم اللغة ثم يباهي به ويتم الحجة على ملائكة مكرمين لا يسبقونه بالقول وهم بأمره يعملون بأن هذا خليفتي. wace hujja ce a cikin Allah subhanahu wa ta'ala ya sanar da wani mutum wata luga, inda haka ne karantarwa ce ta luga, wadda shi ne tabari'a, wannan shi ne turbi, wannan shi ne kaza, wa'in abin na zahiri. Wani karimci ke cikin wannan Allah ta'ala ya sanar da wani mutum wata luga, sannan sai ya yi takama ma mala'iku da wannan cewa ya sanar da shi wa'in abubuwan, sannan daga baya sai ya ce musu gaya musu. Wani fifiko ke cikin wannan? Musamman mala'iku waɗanda suke su ba su bukatar maluga, su suna wukufi akan ma'ani da mafahim, ma da tawassudin luga ba. Mala'iku su suna kaiwa ya zuwa ga abu ba tare da hanyar sai an musu bayani da luga ba. Mala'ika ya san abin da ke cikin zuciyar mutum ba sai ya yi ta'abiri da shi ba. To wajen fifiko ke cikin Allah subhanahu wa ta'ala ya dauko wani mutum arzi sai ya gaya mashi abubuwa da ta hanyar luga, sannan sai ya dinga takama a gaban mala'iku, shi Allah ta'ala din sai ce to kai wannan mutumin gaya masu, to ai ba sai an gaya musu za su zama yana abubuwan musu mala'iku. An lura?
saboda haka ba shi ne ba. التي سوف يضعها الآدميون بينهم للإفهام والتفهيم إن كنتم صادقين في دعواكم أو مسألتكم خلافتي على أن كمال اللغة هو البعرف إلى آخر. su mala'iku ba su bukatar luga sai ce wa bil jumla, to a takaice fama hasala lil mala'ikati min al ilmi bi wasitati in bayi adama lahum bil asma'i huwa ghairu ma hasala li adam min haqiqati al ilmi bil asma'i bi ta'limi Allah ta'ala. yace a takaice abin da ya kamata a fahimta shine cewa abin da ya samu mala'iku ko kuma abin da mala'iku suka samu na ilimi da wasitan sanar da su da Adam ya yi na sunaye ba shi ne abin da Adam ɗin ya samu ba na waƙofi akan haƙiƙanin ilimi da wa'annan sunaye, ilimin wa'annan sunayen ta hanyar karantarwa Allah subhanahu wa ta'ala. An lura? Ilimin da mala'iku suka samu ta hanyar sanar da su da Adam ya yi, kowane ne Adam ɗin daban ne da ilimin da shi Adam ɗin ya samu ta hanyar karantar da shi da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi na waƙi da haƙiƙanin wa'annan sunayen. Su zawahir ɗin sunayen Adam ya nuna musu shine kuma abin da suke iya karba fa, ba wai Allah ya yi ƙauro ba ne, lala abin da su mala'ikun suke iya karba a rutba ɗinsu ta samuwa shine a sanar da su sunayen mala'ikun. Amma shi ko abin da Adam yake iya karba a rutba ɗin shi ta samuwa shine a ittila'antar da shi zuwa ga waƙi'in sunayen, ko da ma ba a yi amfani da harshe ba. A nan wurin ma bai bukatan harshe, saboda haka mala'iku zahirinsu suka sani, Adam ya sani waƙi'insu hakikaninsu. Mala'iku Adam ne ya sanar da su zahirinsu, Adam Allah ne ya karantar da shi waƙi'insu su sunayen, kuma sunayen muka ce muku masu rai ne, sannan kuma mai ne su masu tsinkaya. An lura? sai ya ce fa'ahadul amrain kana mumkinan fi haƙƙil mala'ika wa fi makdaratihim dun al'akhar. So ɗaya daga cikin wayannan al'amuran ne zai yiwu a mala'iku, kuma shi ne zai yiwu gwargwadon mala'iku ɗin ya ɗauka, ba ɗayan ba. Wannan shi ne ya hukunta bambanci a ta'abiri lokacin da ce allama adamal asma'a kullaha thumma aradahum alal mala'ikati faqala anbi'uni. Lokacin da suka ce subhanaka la ilma lana, da yace ya adamu allimhum yace ko anbi'hum, ahsantum. da yazo yace ya adam sanar da su, ba ilmantar da su ba waƙiyin abin da ka sani ka sa shi ya ciru daga kai zuwa gare su ba za su iya ba. Shi ne bambancin at-ta'lim da alim-ba. Allah shi Adam at-ta'lim ya karba, an lura? Mala'iku ba alim-ba. Ɗayan shi al-ibba ɗin shi ne yake iya yiwa mala'iku, amma at-ta'lim ɗin baya iya yiwa mala'iku. Kuma da haka fifikon ya tabbata, da haka hujja ɗin ta tabbata, da haka cancanta Adam al-khalifa ga halifanci ta tabbata, rashin cancanta mala'iku ga halifanci ta tabbata. Wa Adam inna mastahaqqa al-khilafata al-ilahiyyata bil ilmi bil asma duna imba'iha. Saboda haka Adam ya cancanci halifanci ne ta hanyar ilimin sunaye, ba labartawan sunaye ba. idil mala'ikatu innama qalu fi maqabil jawab. Shi yasa ma su mala'ikun suka faɗi lokacin da suka zo za su yi ba Allah jawabi, da ya ce masu an bi'uni bi asma'i haula. Kaga haula da ma'ana masu hankali. To lokacin da Allah ta'ala ya ce musu
ku bani labarin sunayen wayannan masu hankalin. Me suka ce? Subhanak, sai suka tsarkake Allah. Suka ce ina ba za mu iya ba, mun sallama ya Allah, tsarki ya tabbata gare ka, la ilma lana, ba mu da ilimi illa ma 'allamtana, sai abinda ka sanar da mu, wanda ka sanar da mu muna iya sani, amma wannan ba za mu kai gare shi ba saboda baka sanar da mu shi ba, wanda ka sanar da shi shine Adam. illa ma 'allamtana, ko ba lura ba, fa nafahu la ilma, saboda haka sun me suka kore al-imba ko al-ilm? La ilma lana, ba lura ba la khabara, la imba'a, la abadan, la ilma. Abinda suka kore shi ne mai ilimi, suka tsaya a gwargwadonsu. Faƙad zahar mimma marra, saboda haka ta bayyana daga abin da ya gabata, annal ilma bi asma'i ha'ula musammayat. Ta bayyana daga abin da ya gabata cewa ilimin sunayen wa'annan masu sunayen yajibu an yakuna bi haythu yakshifu an haqa'iqihim wa a'yani wujudatihim. Sanin wa'annan musammayat din dole ne ya zama ta yadda zai iya yayewa ya zuwa ga haƙiƙaninsu, mazahirinsu kawai ba, kashirinsu kawai ba, ya kuma yaye zuwa ga ainihin samuwarsu. Ko su waye wa'annan asma din? Duna mujarradi ma ya takaffaluhu alwad'u lughawi, sabanin mujarradin abinda tarkibin luga zai iya dauka kawai, shine yace wannan sunan shi littafi. Sunan shi littafi, amma dan Allah, dan saboda na san wannan sunan shi littafi, na san ya aiki ana littafi, na san waƙi littafi. In ka ce wannan sunan shi sama'a, sai ka ce fadi, na ce sai na ce sama'a, yana nufin na san sama'a kenan? Na san da? Na san me? Ko ba lura ba? In na ce an ka ce wani sunan shi musajjila, sai na ce musajjila, shi kenan? Na san ta kenan? Na san akan wani principle aka yi ta har take tasjil. Ko ba gani ba? دون مجرد ما يتكفله الوضع اللغوي من إعطاء المفهوم كما نبدي ينزو. فهؤلاء المسميات المعلومة حقائق خارجية. saboda haka wa'annan masu sunayen wa'anda yanzu aka ilmantar da Adam ya san su, wasu haƙiƙoƙi ne a waje, amma sai an sanar da mutum zai iya kai, suna ƙarƙashin gaibu, ko ba lura ba? Sassako da su Allah yake da kadar, wa in min shay'in illa indana khaza'inuhu wa ma nunziluhu illa bi qadarin ma'lum. Babu wani abin da yake shay'iyya ta afko akan shi, duk abin da ake iya ce mashi abu babu shi, face muna da me taskokin shi. Hada Adam ko Adam shay'un ne, to Allah yana da adamomi ko Adam da yake da shi, sai dan ya tashi sassako da shi ne sassako da shi da kadar. Na baku misali ne, duk abin da shay'iyya ta afku akan shi Allah ɗaya yake da shi, ko khaza'in nan Allah kan fitowa daga cikin su rage su yake ko ƙara su, da gwargwadon da ake kan fito su da haka suke ragewa ko da haka suke karuwa. Ku ban labari, ba ku bani ilimi ba, ku ban labari. Da gwargwadon da aka fito su suke raguwa ko da gwargwadon su aka suke karuwa. Khaza'in din Allah, taskokin Allah kan fata na rage su ko ƙara su take yi ko ba lura ba? Kenan waɗannan asma ɗin haƙa'iq ne kharijiyya, haƙiƙoƙi ne waɗanda suke a waje, suna ƙarƙashin gaibu. Wa wujudatun ainiya, samammu ne waɗanda suke ayananu. Wahiyar ma'a zalika, amma duk da haka suke, duk da suke haƙiƙoƙi ne, kuma duk da suke ayananu ne, tare da haka ɗin masturatun tahta sitril ghaibis samawati wal ard. Duk da haka a ɓoye suke a ƙarƙashin ɓuyar gaibi
gaibin samai da ƙasa wal ilmu biha ala ma hiya alaiha, kuma sanin su wuqu'i akan hakika su din a yanda suke din a hakika din kana awwalan maisuran mumkinan liwujudin ardi, na farko zai yi ma wani samamme dan ƙasa ya iya sani. Ji wannan maujudin, ka gane abin mamakin da ke cikin wannan maujudin, shi yana iya sanin waɗannan haƙa'iq din. Wannan maujud din ardi wanda Allah subhanahu wata'ala zai maida shi khalifan shi nan gaba, shi zai iya ne, zai iya wuqufi akan waɗannan haƙa'iq din. La malakun samawi, ba wani mala'ika wanda yake na sama ba, lala wannan mawjud din ardi shine zai iya wukufi a kansu, ba wani mala'ika wanda yake a sama. Kun ga dalilin da yasa Allah ta'ala ya kawo mana kissa da yana fara bayana hankali, yana so ne ka iya mayyazewa tsakanin mala'ika, mutum, nan gaba kowa iblis, shine kawai dalili. Wa thaniyan, nabi kuma dakhilan fi khilafar ilahiyya, wannan ɗin kuma saninsu ɗin sharaɗi ne na cancantan hilafa ɗin Allah azza wa jalla. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa Muhammad Allahumma salli ala Muhammad wa Muhammad Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad